minti daya zan kira dan yarinya aboki na ne gaude hayya kana ji na bude kunnan ka da kyau to duko daka ta testa time ta dauko arewa to tifo an soka a ciki sai kallo kurin yanzu da ka matsa 1 3 8 138 sai shani sai kallo ka ci gaba da gallaga alqur'ani ubangiji nagode mhm shine bayani sai shani director action action shine magana director